واستعينوا بالصبر والصلاة كداجي كنيمو تيمكو أوجان الله دوتنا مكامين اتشن نصرا قدابيو مكامن فركوها قولي مكامين بيو كلادة صلى نانايشة تشي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حزبه الأمر قام إلى الصلاة من ذا الله دلوك تند الأمر سكا شاوكو ديمسا سيتاشي صلى شي كنن سيجي سوكي da kansa yake cewa da sayyidina bilal arihna biha ya bilal sa mana muji dadi da sauki da hutu da wannan sallar domin duk mu'minin ƙwarai in yana sallah dadi yake ji hutu yake ji ba irin abin da zaka ji samari suna cewa ba bari mu mika ta mu huta a mu'minin ƙwarai a cikin sallah yake samun hutu ba a wajen sallah ba kuma duk mutumin da zai kula da sallah tun daga kan farilla tun daga kan tsarki alwala kula da yinta akan jam'i ba zai wahala a rayuwa ba in ka rike wannan wahalar ta sallah to sai Allah ya dauke maka wahalhalin rayuwa amma wallahi matukar ka watsar da sallah to Allah zai hada ka da wahalhalin rayuwa in baka yi wahala a masallaci ba zaka je kai wahala banza garin banza ya kare a farofaran wofi ka zuwa ala ko raka koma ala dangabe Allah ya tsare mu daka ya yan uwa mu zamo masu hakuri hakuri shine ginshi